Wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka sa wayarka ta rage sha maka data. Da farko za ka shiga cikin settings ɗin wayarka, ko ka jawo ta sama ko kuma ka shiga settings. Idan ka shiga cikin settings ɗin wayarka ya buɗe ga inda ka sha connections, kowane waya yawanci za ga haka ne. In ka shiga inda ka sha connections ɗin nan, za ga can tsakiyar nan ga inda ka sa data usage, sai ka shige shi. Idan ka shige shi ga inda ka sa data saver na farkon nan, sai ka shige shi. Idan ka shige shi sai ka taɓa nan ya zama ka sa shi. Idan ka sa shi to zai rika rage sha maka data. Guri na biyu kuma za ka koma ka hau kan Play Store. Idan ka hau kan Play Store ya buɗe ga wani guri nan da aka sa, sai ka shiga nan sama inda aka sa alamar B ɗin nan, dan ba buɗe data bane. In ka taɓa inda aka sa B ɗin nan ga inda aka sa settings, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings ga wani guri aka sa network preferences, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi ga inda aka sa na farko app download, ga guri nan guda uku nan da aka sa app download preferences da auto update apps da auto play video, sai ka shiga na farkon nan da aka sa app download preferences. Idan ka sa to yana nuna maka cewa idan za ka rika downloading zai taba maka data ko wani abu, amma yawanci akan sa shi a ask me every time, sai ka taba ask me every time ko kuma ka bar shi a nan saman ba matsala. Na biyun nan da ke tsakiya shine inda damuwan yake, yana shi nan da aka sa auto video din nan, wanda da aka sa auto update apps. In ka shige shi sai ka zo ka bar shi a don't update apps, don't auto update. Idan kana da irin su applications su WhatsApp su waye, to zai rika maka automatical updated. Sai guri na uku da aka sa auto play video, to idan ka bar shi a na sama din nan, duk sanda kaga bidiyo a irin su WhatsApp ko kuma abin da ya shafi Facebook zai maka auto play. To abin da zaka yi kawai zaka zo ka taba don't auto play, ko kuma ka bar shi idan wani ya tsamma wifi kaga kana shan datan shi ne zaka iya kallo, amma yawanci ana sa shi a nan kasa ne, sai ka danna OK. Abu na uku kuma ga wani ka hau kan WhatsApp ɗinka, shi ma WhatsApp yana ja a sha mutum data. Ga wani guri da aka sa kwaikwai can sama, sai ka taba shi. Idan ka taba shi sai ka shiga inda aka sa settings ɗin nan. Idan ka buɗo inda aka sa settings ɗin nan, sai ka zo ga inda aka sa storage and data nan wajen, sai ka shige shi. Idan ka shige shi ya buɗo maka ga wani guri nan ƙasa da aka sa when using mobile data. Misali idan kana using mobile data, idan ka bar wani tikin a nan wajen, to duk wani hoto idan ka hau kan WhatsApp zai ma downloading din shi kai tsaye, amma ciccire su zaka yi kamar yadda na cire din nan. Na biyu din nan kuma da yake wifi ne, wani ya tsamma wifi zaka yi dan sassa ta yadda tunda ba data ka bane yana tsamma wifi zaka yi kwarbewa, amma dai adalci shine ka cire su. Ga kuma guri nan when data roaming, idan data tana wasu roaming tana haharɗiya ko wani abu za ta iya dauko ma hoto ko wani abu, shi ma zaka yi cire shi. To wannan hanya idan ka bi insha Allahu wayarka ba za ta rika sha ma data sosai ba. Wannan shine.